Assalamu alaikum baba audio yana nan? Yaran zamani watakila yana ciki. Assalamu alaikum. Kai, madamin ke ce? Tun a fadi ke ce kika zubar da damar riki, so na gaskiya da kauna duka na baki. Sai na zo na gane ai yaudara ne halinki, kullum banda aiki sai dai tunaninki. Ashe so kike ki kai ni lahira, idan kika ci bashi sai ki bani da biya. Da na sami yan kuɗi na sai ki zo ki anshe, a dashin nan wani kan yaushe za na kwashe. Na ji labarin waki samun suna ATM, tun kuɗi na kike kawai sai ka ce MTM. Ban taɓa manta sanda kika ja ni shopping, ki kai ni lahira ai shi kike da hoping. Abin da ke damuna shine kin mun disappointing, idan na kira ki sai ki dinga yin rejecting. Na tura sako shi ma kin yi deleting. Na ji labarin wai kin yi sabon saurayi, mai kuɗi da mota ni kin ce ai ban da shi. Idan na je gidanku sai ki ce a ce ba kyana, kullum zancen kenan. Na riga da na gane ƙarya ki tiran nan, na san me nake faɗi daban da gemu. Ki zo ki bani haƙina kawai tun kan ajiyu. Oh my baby, I am sorry. Ai ina, ni kin ga baby kawai ki bani.